saboda yana gwagwarmaya sai a ce to an tausaya maka dan kai ne fa wallahi in ba da gwagwarmayar nan ba da ka san ka gane mace tana da daraja malam to sai aka ce ba da miliyan ɗaya sai aka bata to yanzu za ta kuɗin miliyan nawa ne kai kuma nan gaba Allah ne ya sani ko to ba ana haka nan kai ma sai ka ce to kai ma bari kai auren nan dai ka ɗauka abin tomo ne ko sai ka je kai magana sai aka ce to za ka bada sadaki miliyan ɗaya kai ba yanzu kudin ka saura nawa ake lissafi ne to Allah ba ku tsoro ba to yanzu ka ga in kai sa'a ne aka ce miliyan ɗaya dama kun yi shekara guda da rasuwar mai gidan ku kuna ci to sannan kuma gashi za ka bada sadaki miliyan ɗaya ka ga an kan kalla da kyau hikima ta Allah ta'ala kuma har ila yau idan ta tafi gidan mijinta tana da ita hajiya ce tana da miliyan biyu ya brother zai ce ma za ta koya za ta je ta alkinta wato ainihin naka kuma ku ci kuma wajibin ka ne baka isa ka ce ai tunda tana da shi billahi lazi ni da nake fita da kyar ina samowa dakin zaki dauko in jiwa sai da babin tausayi kawai ko ba haka ba to idan ta zama uwa ma in ba ta kashe wannan miliyan biyun ba har ta zama uwa ta haifi ƴaƴaye maza misali to su ma wa'annan ƴaƴayen maza Allah ya masa arziki za su ci gaba da kulawa da ita Allah ya dora musu in ma yaji ta dawo gidan nasu ne kai kana nan ko to kai za ka ci gaba da kulawa da ita saboda haka bambancin rabon gadon ba yana nufin saboda kafita bane in ka fara tinkahun kafita saboda an baka kaso biyu to yanzu ta fi ka saboda tana da wajen kaso hudu saboda haka bambancin shine inna akramakum indallahi atqakum wani hadisi da ake cewa wai na kisatu aklin wa dinin ana cewa mata wai su na kisatu aklin ba ingantacce bane a ce wai hadisi ne na annabi da yace da mata aiku kuna da raunin hankali kuna da raunin addini ta ina suka zama suna da raunin hankali suna da raunin addini mutane ba sa gane a hakamu shari'a a hakamu shari'a ba sa nuna ba sa hukunta rauni yanzu in ka ce saboda mace in tana jinin al'ada ba ta yin sallah shi yasa ta zama naqisatu aqlin ai naqisatu dinin to kai ma ba kana yin tafiya ba sai aka ce kai raka'a biyu sai ka kwana tara kana raka'a biyu din nan raka'a biyu ko ba haka aka ce ba to yanzu kai ma addinin ka tawaye ne kenan kuma tafiyan nan ba ko a jirgin sama ka yi ta fa kuma kana zaune a AC kullum to raka'a biyu za ka dinka yi sallar da ake mata raka'a to yanzu kai ma addinin ka ya tawaye kenan to ita ma dan an ce in tana al'ada kar ta yi sallah ba yana nufin addinin ta ya tawaye ba ko ba ka gane ba kuma sai aka ce to ai suna da raunin hankali a ina suke da raunin hankalin wai to ai ma ko psychologist ba su taba tabbatar da wannan ba su ce mace tana da raunin hankali ba kuma abin da yake faruwa yau a duniyar da muke ciki ya tabbatar maka da cewa ba a ce mace bai nuna mace tana da raunin hankali ba sau nawa a aji ni malamin makaranta ne sau nawa ake zuwa a aji ajin da yake da maza da mata su cinye maza su faɗi ko ba haka bane to inda suna da raunin hankali da sai a ga duk matan sun faɗa ai mazan ne suka cinye kuma dan Allah sau nawa ake samun daƙiƙai a cikin maza wanda baya gane komai baya fahimtar komai kuma ku sha ganin wannan ba yanzu kamar wancan da na Abuja dan Allah me yake ganewa me yake fahimta sha kawai saboda haka ba wai in ka ga mutum daƙiƙi ta iya ya zama namiji ta iya ya zama mace karka ce ai mata daƙiƙai ne mata da yawa suna nan wato ainihin masu kaifin hankali barin baka misalin mata guda 5 kawai ko 6 yanzu
ya Maryam al'azra amincin Allah ya tabbata a gare ta, babar annabi Isa amincin Allah ya tabbata a gare ta. To yanzu wannan ka ce mata da gigiya, ka ce mata naƙisa ta aqlin. Kalli sai da Khadijatul Kubra amincin Allah ya tabbata a gare ta, wannan tana da raunin hankali. Kalli sai da Asiya matar Fir'auna wadda ta masa wayo yana sarkin duniyar nan, ko ba ku gane ba? Ba ku da tarihin Asiya matar Fir'auna wadda ta wa Fir'auna wayo yana sarkin duniya? Aka kawo annabi Musa ta ga alamun hasken shirya a fuskarsa, sai ya ce a je a yanka shi kawai. Ta ce a'a, kada ka kashe shi, ka gane, asa ayyan fa'una zai amfane mu, auna takhizahu walada, mu za mu iya bashi ma a matsayin danmu. Sai ya daga lokaci ka kuma haka ne ba, haka ne ya ka gane ai. Sai ta masa wayo kuma ya zama da kan cewa wayan ya yiwu. Ki zo shi kenan, ke je ki je amfani ki, amma ni dai da kin bani da kawai zan ba shi za a yi kawai. Amma tun da haka ne ki je shi kenan, ka gane ai. To kuma yanzu kalli sayyida Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta, mace ce ko? To sai a ce mata naƙisa ta aqlin. Kalli kuma wacce muke magana a kanta, sayyida Zainabul Kubra, sai a ce mata naƙisa ta aqlin. Dan Allah ku kalla yan uwa, sai a ce mata mai raunin hankali. Ku kalli fa yanda take tsayawa a gaban azalumai, yanda take buɗe wuta, yanda take dukan hagu ta doki dama, ta doki azzaluman da suka yi zalunci kai tsaye, ta doki azzaluman da suka isa taimaki imamin lokacinsu, duk a cikin hudu ba ɗaya. Ka gane, Allah ya ƙara mata aminci. Kuma kuma wannan zamanin namu, kun san wadda ake ce mata bintul huda? Akwai wata 'yar uwar sayyid da Bakir Sadr. Sayyid Bakir Sadr sun dan hada zamani da Imam Khomeini. A daidai lokacin Imam Khomeini yana da'awa a Iran ta jididi, ta dawowa kan addinin Allah ta'ala, shi kuma yana yin abin nan da'awa a Iraki. Amma abin da ya faru shine sai ya zama da shi Imam Khomeini ya samu mataimaka, sai aka kai ga nasarar da aka kai. Amma shi Sayyid Bakir Sadr bai samu mataimaka ba. Wani daga cikin manyan almajiransa ya ga wasu 'yan uwa yake gaya musu, yace mun samu labari ko a Najeriya kafin a kai ga malaman ku sai da aka samu shahidi 1000. Suka ce haka ne, sama da haka ma. Yace mu kuwa a Iraki lokacin da aka kama Bakir Sadr, yace soja ne suka zo mota ɗaya su 7, suka shiga suka wuce mu, suka ɗauko shi suka tafi suka kashe. Da kansa yake gaya musu. To shi ma wato abin da ya faru da Bakir Sadr bai samu mataimaka ba ne, dama haka al'amarin yake. In Allah ya tada annabi ko mai tajdidi mai gyara, to idan bai samu mataimaka ba, to kar ku ce shi kenan ai mala'iku za su sauko su taimaka masa. Dama ku za a yi wa alfarma, ko ba haka ba? Ku ne alfarmar ta zo muku, kun yi taimakon kan kuka taimaka, shi kenan shi Allah sai ya cika min ladansa sai ya rabu da ku kawai, shi kenan ku karata. To abin da ya faru da abin nan kenan, kaga Iraki har yanzu suna cikin bala'i. Manazarta suka ce a Iraki, a Iran an samu shahidai, wato ainihin kafin revolution yayi, kafin nasarar revolution, kamar mutum 600 da wani abu. Shahidan da aka samu kenan 600 da wani abu. Akwai shahidai bayan revolution, amma kafin revolution kamar 600 da wani abu. Ka gane, sai aka yi nasara, aka samu shahidai 600 da wani abu. Amma a Iraki sai ba su taimaki Sayyid Bakir Sadr ba. Mafi yawansu sun ce ai in aka ce za a tsaya a ja in ja da hukuma za a rasa rayuka, kada a rasa rayuka, haka suka ce a lokacin. To amma daga wancan lokacin zuwa yanzu an rasa sama da mutum miliyan 3. Don Allah wani rayukan ne suka fi yawa? Kaga ashe ba a kin taimakon gaskiya saboda tunanin wai kada a rasa rai. In aka ki taimakon gaskiya don kada a rasa rai, to kai wa mutane albishir da rashe-rashen rayuka. Yanzu mutum nawa ne suka rasa ransu wajen taimakon Allama Sayyid Zakzaki?
sun kai mutum 2000? To mutum nawa ne kuma suka rasa rayukansu wato a wani abu daban ba taimakon addini ba?